rarara ni fa ina sa igiya hudu ne fa, rarara yana sa ɗaya. Rarara ina da igiya hudu, rarara na da ɗaya. Amma star ɗin da Dauda zai ma bragging da ita guda ɗaya ce. Dauda zai iya ce maka kawai na yi waƙar siyasa ta yi suna. To waƙar siyasa ta yi suna, ina ji wanda ya fara waƙar siyasa ta irin wannan mahaukacin tasirin Nazifa Asnani. Kai da rabon da ka zauna ka rubuta waƙa kanka an fi shekaru. An fi shekaru waƙa sai dai wanda ya faɗa ma ce kaza, wanda ya faɗa ma ce kaza. Sannan waƙar da sai dai ka zo ka samu group ɗin social media su tallata ma da ita a sa challenge. Ai in banda challenge da tun shekaru nawa ma an sallame ku an gama. Magana ce da ya wullo ta, tun da ya wullo mawaƙa duka ni na tare. Ai ya wullo musu ne saboda yana ganin ba wanda yake so ya wullo wa magana sai ni. Ai ya jima yana wullo ta, kaji na amsa. Mu ba ma hasada da mutum yana da shahara, dan muna da ita ba ma so ai mana hasada. Amma ba ma san mutum ka zo kai ta kuri ka faɗi kaza ka faɗi kaza. Ka daina waƙa da mace. Na biyu, ka dawo waƙa in ka yi waƙa ka kawai ka sake ta, kan wanda ya sa challenge. Na uku, ba ruwanka da wai ka tara 'yan social media ka ce su tallata ma waƙa. Wannan in dai za ka yi haka. Na hudu kuma mu ga an daina rubuta ma waƙa, ka daina gayyato wane da wane da wane